Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkanmu sake kasancewa a cikin sabon bidiyon mu na yau. To bidiyon mu na insha Allah zan nuna maka ta yadda zaka gane karfin lafiyar batirin wayarka. Zaka iya gane karfin shi idan kana aiki zai kai ma tsawon wani lokaci, idan kuma baka aiki zai kai ma tsawon wani lokaci. To yau insha Allah zan nuna muku. So dan wai na son idan kai sabo ne a channel din mu, kafin in je nuna muku, da farko ka danna mana alamar subscribing, kana ka taba mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu masu zuwa. Sannan kuma masu ra'ayin karanta labaran duniya da abin da ke faruwa kamar irin faɗan da ake na Rusiya, so muna da page mu a Facebook wanda muke ce ma da mu da ku TV. So shi nan wurin ma ɗora bayanai, su kuna gani zaka iya zuwa ka karanta duk bayanan da kake bukata. So ga sanan kana gani, nan wurin labaru ne muke ɗora da sauransu, ga sanan kuna gani. So nan muna ɗora labaru ne da kuma bidiyo ma muna ɗora. So nan wurin za ku iya zawa ku yi searching din da mu da ku TV, so kai za ku ganshi ya bayyana sai ku yi follow din. Sannan kuma zan ajiye muku link din page din namu a ƙarƙashin wannan bidiyo wajen saman description da saman comment. Sannan kuma zan ajiye muku link din application din wajen comment da saman description, shi ma sai ku je ku ɗauka ku yi download. To kai tsaye za ka zo saman Google Plus kuma hanga. To idan Plus din ka buɗe ma wannan fuska sai ka rubuta Akuva 3, gashi ne kamar shi gani Aku battery. Bayan ka rubuta Aku battery gashi nan kuna gani, kai tsaye sai ka danna sacin. So kana danna sacin gashi nan, wannan gashi nan kai tsaye application din ya bayyana. Kai tsaye kawai sai mu taba shi kamar haka. Gashi nan kuna gani mutum 358 sun yi review akan application din. Sannan kuma yana da mega 8, wannan mega 7.8 daga dan shekara 3 abin da ya sama zai dauko shi. Sannan kuma mutum miliyan 10 sun dauko application din. Kun ga ma'ana application nan mai kyau, a ce mutum miliyan 10 sun dauko application din. Yanzu kai tsaye gashi nan application din namu ya gama, yana sanya mana install din a saman wayar mu. Ga shi nan yanzu kuna gani yana yi. So gashi nan kai tsaye yanzu ya gama. Idan kana so zaka iya bude shi a nan wurin, ka taba ubrir din nan domin ka bude shi a nan wurin. To ni yanzu bana bukatar bude shi a nan wurin, kai tsaye sai in fita in budo shi a saman wayata. So bayan ya tabko application din sai ku dan jira. Yanzu kai tsaye bari in je in budo application din. So gashi nan kuna gani yanzu wannan shine application din namu, gashi nan wanda ya sabko Aku battery. So bayan ya sabko ma kai tsaye sai ka taba shi kamar hakan ga. So kana taba application din gashi nan kana gani zai baka wannan zabin, sai ka sa ya tsinya ka, sai ka ja hanga, ka sake ja, nan ma ka sake ja, nan ma ka sake jan shi, nan ma ka sake jan shi. So zai bude mana fuska. So bayan ya bude maka wannan fuska kawai sai ka taba kan nan wurin. So kana taba kan nan wurin, so kai tsaye yanzu kuna gani ya ce mun shahan din wata tana 64. A 64 misali wata gashi nan kamar shi gani, idan aji ta ne zani haka in dan yi aiki in aji, in dan yi aiki in aji, in dan yi aikin aji za ta iya yi mini awa 11 da minti 31 in yi aiki in aji, in aikin aji. Idan kuma aiki ne zani sirhan ba tare in dora net, wannan in dora net din wata in yi ta aiki ba tare da na daga mata kafafa, so za ta yi mana awa 3 da minti 12. Idan kuma kwana ne zani kawai zan aji ta, so gashi nan kuna gani za ta yi mana awa 15 da minti 21. So gashi nan kuna gani za ka iya ja na ƙasa dai ka ga ƙarin bayani, gashi nan kuna gani. Amma abin da ya kamata a ce idan za ka yi wannan, ka cire wayarka daga saman shahan idan akwai shahan a wayarta. Idan akwai shahan a wayarka ya kamata a ce ka cire shahan din, gashi nan kuna gani. So yanzu nan misali bari in nuna ma, idan a ce wayar tana 100% ta kai ma'ana 100% za ta iya kai mana tsawon wani lokaci. Kai tsaye sai ka sa ka ga sai ka ja shi nan wurin. Bari yanzu haka ku gani, gashi yanzu kamar shi gani yanzu a haka alal misali yanzu haka gashi nan ana nufin ta yi 100%. za ka sa tsaye ka ja sai ta kai ma wannan 100%. kai tsaye gashi nan kuna gani za ta yi mana awa 18 in yi aikin aji. Idan kuma zan yi aiki ba daga kafa network za ta yi mana awa 5. Idan kuma kashe ta ne zan yi kawai in yi kwance za ta yi mana awa 24. So ya danganta da yanayin wannan batirin wayarka. Idan batirin wayarka mai karfi ne, so gashi nan kana gani za ta iya daɗi ma, akwai za ta yi ma kwana nawa kana aiki da ita. To yan uwa da fatan kun ji daɗin abin da na koyi da ku. Inda kuma kai kuskure sai ku gafarce mu, sai mu haɗu da ku a wajen comment section. Idan kun ga gyara sai ku gyara mana, ko kuma ku je a saman page mu na Facebook da mu da ku TV ku dinga yi mana comment a can wurin. So a can insha Allah za mu dinga diba comment ɗinku muna ba ku amsa.